wannan shine Haji, sunana Haji kuma ina da mata 2. Haji an haife shi a Zanzibar a matsayin musulmi, yana aiki a matsayin mai shuke-shuke a addininsa. Za ka iya auren mata 4 don haka sai ya ƙara auren mata 2. Matarsa ta farko ita ce Fatiha kuma malamin makaranta ne shi. Sun yi aure shekara 35 baya saboda yana son kuɗi da kuma ƙari, don haka sai ya ƙara mata 'yar shekara 23 ta biya. Gaba ɗayansu suna zaune a gida ɗaya ne kuma cikin kwanciyar hankali. Wannan shine labarin wasu ma'aurata a cikin dubu wanda har yanzu suna kwatanta addini, wanda wasu sun ce bai dace ba ga mata, a wajensu da addininsu ya halatta. Da na tambaye su gaba ɗayansu suka ce min haka yana da daɗi. Abin tambaya shine, haka ya dace? Me za ka ce? Wannan shine minti ɗaya sai mun haɗu gobe. That's good. Yeah. That was good.